hello dan Allah ka zo yanzu nan da Allah yawwa yaushe aka fara yanzu ta fara wannan abu yawwa ka san menene gaskiya a binciken mu ba ta iya haihuwa da kanta ba sai an mata tiyata sabila da yan biyu ne a cikin ta sabila da ɗayan katon kai yake da shi yawwa sai katon kai yake da shi kamar malamin da ka gan shi to dakta dan Allah babu yana da aiki ne dole ya mata tiyata ai dole wallahi sai an yi har naira 70,000 kudin tiyata wallahi ya ma ki daukan wayan wanda ranka ina wajen shi amma barin je gidan jens sabe shi sauri yau dan Allah da Annabi aran kuɗi nake bukata mata ne da a mata operation dan Allah kuɗi nake bukata ni ma da ganni mama na bata lafiya yanzu haka ma asibiti ne fito ba gana fito ina sauri bane dan tafi asibiti kana ce ba karan kuɗi ni ma ba ni dakta wallahi na je bayi na wallahi ba ma kuɗi a wajen shi yanzu bayan da za a yi kenan ai bayan da za a yi dole sai ka nemo naira 70,000 din ko to ta bayan da za a yi ai bayan da ta muka iya ne ina zuwa kukan yaro me ya gaya mata haka har ta aiwu ka san su ai mata su tsakanin su da kishiya na ce dan kara mata in ba ta aiwu ba